Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka wato mai suna da Hausa TV. Kada ka manta idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel mai albarka da ka danna mana subscribe sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa kuma ka zaɓi all, wannan shine zai baka damar da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo mu YouTube channel za su sanar da kai. Mun gode. A yau mun zo muku ne da wani sabon darasi wanda zai nuna maka yanda zaka cike gurbin loan a Nasir Microfinance Bank a Nigeria, inda zaka samu loan a cikin Nasir Microfinance Bank. Da yake ba kowa ya san yanda zai cika shi ba, amma a yau mun zo muku ne da darasi wanda zamu nuna muku yanda za ku cike wannan gurbi na samun loan a Microfinance Bank a Nigeria. So, bara mu je ga darasin mu domin nuna muku yanda za ku yi wannan abun, yanda za ku cike wannan gurbin domin ku gani kuma sai ku cike. So da farko yanda za ka yi shi ne yanda za ka yi shi ne za ka je first za ka je cikin Chrome naka, ma'ana kenan za ka je ka biɗo browser Chrome naka. Idan ka je ka nemo browser Chrome naka kamar yadda kuke gani gashi ne, za ka yi download ɗin kamar hakan. So da yake mun riga da mun rubuta app ɗin kun gane shi nan, kawai clicking ɗin ne za mu yi. To ku za mu bar muku link ne na wannan app a description domin ku je yanda zai zo muku sauƙaƙe, ba sai kun je kun yi wani search na shi ba. Kawai abin da za ka yi shi ne za ka taɓa shi kamar hakan. Idan ka taɓa shi kamar hakan za ka jira shi ya gama search, yana circling kamar hakan, ka ɗan ba shi mintuna, ba zai wuce 30 seconds ba zuwa dai 1 minute. Idan ya gama sai ka je wajen cikewa. So da yake akwai ɗan matsalar network, za mu sake dawowa mu ƙara shiga. Za mu ɗan jira shi mu ɗan ba shi few seconds. Akwai matsala na network. Yawwa, idan muka shige shi za ya nuno mana wuri kamar haka. Idan ya nuno mana wuri kamar haka, gashi ya nuno mana application status, are you a new or recruitment application, ma'ana kenan kai sabo ne na zuwa a wannan, ko kuma ka riga da ka taɓa buɗe shi ne, ma'ana kenan in ka taɓa buɗe shi, abin da za ka yi nan kawai shine za ka danna returning. Idan ka danna returning za ka sa BVN ɗinka, za ka sa listening naka. Idan ka sa listening naka za ka sa reference number. Akwai wasu reference number da suke ba su a ƙarshe a duk lokacin da ka cika wannan app. Idan kuma baka taɓa buɗewa za ka danna new. Idan ka danna new kamar haka zai nuna maka continue, ma'ana kenan ka je gaba. Idan ya nuna maka continue ka je gaba, abin da za ka yi shine za ka danna next. Idan ka danna next za ya noma ne kamar hakan, za ka saka BVN ɗinka, ma'ana ban verification number naka kamar hakan. Idan ka cika, abin da za ka yi ne za ka jawo shi hakan kamar yadda ka ga na jawo shi, sai ka je wajen validate BVN, ma'ana ka yi validating ɗinta. Za ka danna validate hakan ga. Idan ka danna validate hakan ga zai kama search kamar hakan, za ka ɗan jira shi. Yawwa, za ka ƙara dannawa, za ka ci gaba dannawa har yadda ya nuno ma cewa BVN ɗinka ta riga da ta yi validate. Yawwa, da yake mun ɗan samu mistake ne da mun sa alphabet ƙwara, mun sa 9 ƙwara 3, sorry. Yawwa, kun ga BVN ta yi validate, ma'ana click on the next button to proceed. Sai mu danna next, sai mu yi proceed. Idan mu danna next muka yi proceed, za ta nuno mana statement na bayanan duka BVN ɗin gaba ɗaya. Za mu ɗan jira shi mu ɗan ba shi ma second domin ya wuce ya je gaba. Yawwa, idan ya je gaba za ka ga ya nuno ma application details, ma'ana statement na BVN ɗin da komi zai nuno ma da shekaru da komi. Abin da za mu yi shine kawai za mu danna next kamar yadda kuke gani. Idan mu danna next kamar yadda kuke gani, za su tambaye ka do you have an account with Nasir Microfinance Bank. In kana shi, idan ka sa yes, za su nuna cewa ka cika wannan statement kamar yadda ka sa can ga wancan application post wanda ka cika. Sai kuma ka zo ka sa account number naka.
Idan ka sa account number naka kawai abin da zaka yi zaka sa next. Idan kuma baka da shi zaka samu sano, ma'ana kenan baka da shi. Idan ka samu sano baka da shi, abin da zaka yi shine post, zaka zo ka zaɓo suka ce Mrs or Mr. To kaga kowane zaka iya sa musu, zaka zaɓi wanda zaka sa musu dai da sauransu kamar yadda kuke gani. Dan zaka zo ka cike musu da email address, ma'ana email address ɗinka wanda za su turo ma notification a lokacin da suka yi recruiting naka. Za mu zo mu sa email ɗinmu kamar yadda kuke gani. Idan mun sa shi kawai kun ga email ɗinmu nan. Abin da za mu yi a nan shine za mu yi copy ɗin email address namu kamar yadda kuke gani. Idan mun yi copy ne, abin da za mu yi za mu danna confirm email address. Idan mun danna confirm, abin da za mu yi ne suka ce ka zo ka inda za mu yi nan suka ce marital status ma'ana kenan kai single ne ko kuma kana da aure ko kuma divorce ka taɓa yi da dai sauransu. So duka za ka yi selected ɗin level ɗin da kake a cikin wannan, sai ka yi selecting ɗin ka cike da shi kamar ita da kuke gani single ne, bata taɓa aure ba, za mu samu ta single kamar hakan. Idan muka samu ta single kamar hakan, abin da za mu yi ne shine za mu zo mu saka number waya ta wadda ita ma ana iya yi mata notification gare ta ko kuma a turo mata recruitment, an yi recruitment ɗinta ga wannan loan. Za mu saka ta kamar hakan yadda kuke gani. Idan mun saka ta kamar hakan, za mu zo mu sa address, ma'ana wace state ce kake, za ka sa state inda kake, za ka yi selecting na state inda kake. Dukkanin state inda kake sai ka yi selecting ɗinta kamar yadda kuke gani hakan. Sai mu yi selecting in state. Idan mun yi selecting na state, sai mu je mu sake kuma selecting na state of origin. Can sun tambaye mu state of residence, kuma nan suka tambaye mu state of origin, shi ma za ka cika. Sai local government inda kake, za ka zo ka yi selecting kasa nan. Kuma idan kai ɗan arewa na, kawai za ka gan shi duk dai to in ga Sokoto muna north west, za ka gane shi ba sai ka cike ba, za ka samu nan. Kuma za ka zo ka cike da address naka, ma'ana kenan za ka sa shi kamar haka da number gida da komi za ka cike shi. Idan ka cike shi, ma'ana kamar yadda kuke gani, za ka sa shi straight kamar haka, za ka cike shi kamar haka. Idan ka cike shi kamar hakan, za ka yi copy ne. Idan ka yi copy ne, za ka sake paste ɗin ne nan wurin ga. Idan ka yi paste ɗin ne, gashi nan address to, za ka danne shi kamar hakan sai ka yi paste ɗin ne. Nan kuma suka ce wani level kake na karatu, ma'ana kai ka gama SSCE ne ko kuma educational qualification ko kuma ka gama NCE ko kuma degree dai da sauransu. To dukkanin qualification ɗin da gare ka, za ka zo ka saka musu shi nan kamar haka. Idan ka saka musu shi nan kamar hakan, za ka zo ne inda suka ce number of dependents in your household, kana iya sa musu 2 ko kuma 3 ko kuma dai up to that kamar hakan. Idan ka sa musu, sai su nan za su je ma selecting preferred nasal microfinance branch. Yau wato kun ga akwai ga wani Sokoto state, akwai wani Wurno Pass Office, Nasarawa area opposite Sokoto birnin Kebbi Road Samfa. Dukkanin dai wanda kake so za ka yi selecting ka saka shi kamar haka. Idan ka saka shi kamar hakan, za su tambaye ka do you have an account with National Microfinance Bank? To dama shi mun riga da mun faɗi shi tun can farko, no baka da shi, kawai next za ka sa. Idan ka sa next, to duk ba nan, idan ka sa next ya wuce, duk ba nan ƙurar take ba. Idan nan inda ƙurar take, nan suka ce finance information, select the purpose of the facility application, select only one purpose, ma'ana kenan to purchase equipment access for home, to purchase equipment to access to expand business, ma'ana kenan za mu sa to expand our business. Sai nan shi kuma nan inda suka ce items, ma'ana kenan nan table na anan abinda suke so ka ciki teburin ga kai calculation na abin da zaka sayi kuma na abin da zaka yi da kuɗin. To nan zaka cike table kuma kuɗin su kasance sun kai 500
ko kuma dai ƙasa ga hakan, amma dai kada su wuce hakan. Idan for misali in noma za ka yi, za ka saka musu ma'ana kenan hakan shinkafa wadda za ka saya a aji za ka sayi buhu 15 a bar shi matsayin 16, a bar shi matsayin 16K. Nan kuma sai ka taho ma'ana kenan za ka sai fertilizer, ma'ana tunda sai ka sai fertilizer ma'ana taki wanda za ka saka mata, sai shi kuma idan ka saka shi sai a bar shi matsayin duk buhu ɗaya zai kai naira 17,777. Mi a unit ne, ga unit ne nan sai ka sa za ka sai buhu 10 kuma duk buhu ɗaya zai kai naira 17,000 kamar yadda kuke gani. Sai ne kenan. Idan muka zo a ne kenan, dole kuma in ka sai shinkafa dole akwai buƙatar da za ka sai injimin da za ka kama ban ruwanta, sai mu sa irrigation machine ma'ana injimi na ban ruwa a ce guda 2 kuma duk guda zai kai 45,000. Idan muka sa shi a hakan ga kuɗin mu sun kama naira 410 sai mu da 19 sai mu zo ne ga guda ne. Idan mun zo ne ga guda ne, abinda za mu sai shine a nan za mu sai fetur ma'ana petroleum wanda za mu sa ma injin. Alal misali a ce za mu sai jalka, alal misali a ce za mu sai jalka 5, kowace jalka a ajiye ta matsayin 44,000. kun ga kuɗin mu sun kama 502 sai ma an rage wannan sabida ya riga da ya yawa. A aji za a sai ƙwara 4, a aji za a sai ƙwara 4. To ƙwara 4 ma sun yawa sai an ɗan rage. A aji za a sai jalka 2 matsayin 44,000. kun ga kuɗin mu sun kama 500 da wani abu. Nan suka zo suka sai maximum month of this one kenan zai kasance 36 months, amma dai ba za su bar shi ba, dole 12 months za ka sassa shi ko ina 12 months. Abinda za mu yi shine za mu danna next. Abinda yasa ba sai ba sabida 8,000 nan sun shigo sai mu sake jawowa ne. Muna iya zuwa inda muka sa 45 mu maishe shi 40. Abinda za mu maishe shi za mu iya maishe shi 41,000. Idan mun maishe shi 41,000, yau to kun ga kuɗin sun rage da muka maishe shi 41,000. Abinda za mu yi shine za mu danna next kawai. Idan mun danna next kawai sai shi zai je da mu gaba. Idan ya je da mu gaba, abinda zai tambaye mu nan, how did you hear about it? Ta ina ka ji su? Ma'ana kenan idan aka tambaye ka ta ina ka ji su, ka gani gashi nan suka ce to friends na jiya ga abokaina na ko kuma ga CBN ko kuma ga Nasir Microfinance Bank Star, ma'ana ga ma'aikatansu, ko kuma ka ji a Facebook ko kuma dai da sauransu, Twitter, ina ga dai sunan Instagram, radio da Google Art dai da sauransu da komi. Kana iya sa ka jiya ne ga abokinka kamar haka. Kana sa za ka sa nan I hereby declare that the information provided is true and correct. Ma'ana kenan ka yarda da terms and condition nasu, sai ka danna I have kai, ma'ana kenan ka riga da ka yi agree da komi nasu. Abinda za ka yi kawai shine za ka danna submit. Kana danna submit kamar haka za ka jira shi domin ya wuce. Yana wucewa suka ce gashi nan non-interest TCF household application with the supply VPN data na ita suka sa already exist. Ma'ana kenan an riga da an taɓa buɗa da wannan VPN. kun ga ba za ta wuce ba, ita an riga da an taɓa buɗa. Amma kai in da baka taɓa buɗa ba, abinda za su ce ma za su ce ma ne your application has been successfully non-interest FTC facility household application has been successfully. Ma'ana kenan ya riga da yayi successfully, ka cika shi completely da komai da komai. Duka anan muka zo ƙarshen wannan shirin namu mai albarka. Kada ku manta da ku yi mana subscribe, sa'annan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka damar da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo dukkan mu YouTube za su dinga sanar da ku. Zan muku link na wannan WhatsApp a description namu. Idan kun je kun kalli bidiyon sai ku zo a description namu sai ku shiga wannan app.